An yi wani babban kuskure kuma yanzu al'amura suna ƙara zama masu matuƙar haɗari. Abu mafi muni ma shine ana cewa tattalin arzikin Amurka yana dab da shiga wani mawuyacin hali wadda zai iya zama babbar matsala idan abubuwa suka ƙara lalacewa. Akwai damuwa cewa manyan kamfanoni za su fuskanci matsin kuɗi mai tsanani kuma wasu daga cikinsu sun riga sun fara sallamar ma'aikatansu. A cewar wannan bayani ana danganta wannan matsala da wani babban kuskure da Donald Trump ya yi. Kamfanoni suna rage kashe kuɗi kuma ana sallamar ma'aikata da yawa. A lokaci guda kuma ana nuna cewa rikici da Iran na iya shafar muhimman bangarori. Wannan ya haɗa da kamfanonin fasahar IT, tsarin basirar wucin gadi ta Artificial Intelligence. Haka kuma akwai damuwa game da jarin da ƙasashen Gulf ke zubawa. A lokaci guda yaƙi da rikici tattalin arziki yana fuskantar matsala sosai. Musamman a fannoni kamar yawon bude ido, jarin waje wato zuba hannun jari na kasashen waje. Kasashe sukan fi son su saka jari a wurare masu kwanciyar hankali, amma rashin tabbas yana hana hakan. Wani babban batu da ake magana a kai shine dogaro da hanyoyin samar da kayayyaki wato supply chain. Misali, jirgin yaƙi na F-35 Lightning II yana dogaro sosai da wasu muhimman ma'adanai da ake kira rare earth. Kusan kashi 90 na samar da wayannan ma'adanai yana da alaƙa da ƙasar China. Wayannan kayan suna da matukar muhimmanci wajen injina, rada, na'urorin lantarki na zamani. Idan aka samu tangarɗa wajen samar da su, zai haifar da babbar matsala ga masana'antu da tsaro. Gaba ɗaya ana cewa haduwar kuskuren cikin gida, rikicin duniya, dogaro da wasu ƙasashe sun haifar da yanayi mai matukar rashin tabbas. Wasu ma suna cewa wannan wani irin rikici ne da mutum ya jawo wa kansa, wadda zai iya ƙara muni sosai nan gaba.